Labaran dare kenan. Yau za mu kawo muku dalilin da ya saka shugaban jam'iyyar Nnpp da kuma gwamna na jihar Kano wato injiniya Abba Kabir Yusuf na rashin karɓar tayin da shugaban mawaƙa na Najeriya kuma na Kano Dauda Kahuta Rara ya nemi ya dawo jam'iyyar Nnpp. Za mu kawo muku gayyatar da injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo wa tsofaffin gwamnonin jihar Kano guda 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan kai bako ne ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana like saboda samun sabbin kundin labaranmu. Yau ne injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa Dauda Kahuta Rara ba za su karɓe shi a jam'iyyar Nnpp ba. Dauda Kahuta Rara ya zama matashin jam'iyyar APC tun daga 2012 zuwa 2023. Yayin da wannan matashin mawaƙi Dauda Kahuta Rara ba shi da abin da zai ce ko ya tabbatar wa mutane sai dai ilahirin wulaƙanci da cin mutunci da kuma rahin mutunci ga shugabanninmu. Dauda Kahuta Rara ɗan asalin jam'iyyar APC ne, ba shi da wata hujja ko girmama manya na sama da shi, face in dai ba a jam'iyyarsa kake ba zai maka waƙa ba, sannan kuma zai ci mutuncinka a waƙoƙinsa. Yau ya tabbatar da cewa yana so ya dawo jam'iyyar Nnpp wato Kwankwasiyya. Mun tattauna da matasan jam'iyyar Nnpp da shugabannin jam'iyyar Nnpp da sakatarorin jam'iyyar Nnpp. Sun ce Dauda Kahuta Rara ba za su taɓa karɓarsa ba, saboda shi ba ɗan siyasa ba ne na adali mai mutunci da ci gaban mutanen al'umma. Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa a jaridan nan ta now.com ya ce su ba sa buƙatar Dauda Kahuta Rara tunda bai kawo musu ci gaba a wannan yaƙin neman kamfen ba. Akwai mawaƙa 'yan amana da ci gaba da suka yi ruwa tsaki suka hana duk wani magudi na zaɓe, suka tallafa wannan jam'iyya, don haka da su zai tafi. Kuma ya yi cewa insha Allahu duk wanda ya taimakawa jam'iyyar Nnpp za a tafi da shi tun daga farkon wannan shekara har lokacin da mulkinsu ya ƙare. Dauda Kahuta Rara ya tabbatar da cewa shi so yake dawo jam'iyyar Nnpp, yayin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ba zai yadda ba. To kaɗan daga cikin abin da za mu kawo muku, bari mu koma maganar da injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce to shi fa yana gayyatar mutane 3 ga tsofin gwamnonin jihar Kano don su taimaka su kawo ci gaba, saboda shi gwamnatinsa ba gwamnati bace ta duhu. Yana gayyatar tsohon gwamnan jihar Kano wato injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya takara daga 1993 zuwa 2003, yayin da ya nemi ya ƙara komawa bai samu dama ba. Aka tsaida Ibrahim Shekarau daga 2003 zuwa 2007, ya lashe zaɓe har sau 2 a jere, yayin da mutanen Kano suka ce sun ji daɗin mulkinsa a baya, don haka sun ƙara bahi tiki ya dawo ya ƙara neman takara a 2007, sannan ya ƙare ƙarshen mulkinsa a 2011. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda yaro ne kuma mataimakin gwamna na tsawon mulki na shekara 8 da aka fafata tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso, shi yake masa deputy gwamna saboda amana da take tsakaninsu. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaida Abdullahi Umar Ganduje a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Tun daga tsaida Abdullahi Umar Ganduje aka fara turka-turka da gwagwarmaya da mabiya baya, sai da suka raba Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Rabi'u